Shin wai kun san da cewa ƙarya ne harin da Amurka ta ce ta kai ma 'yan ta'adda a garin Sokoto ba gaskiya ba ne? Shin wai kun san da cewa ita Amurka ita ce uwargijiyar haddasa 'yan ta'addanci a ko'ina a sassa na duniya? Kuma ku lura da cewa a garin Jabo na ƙaramar hukumar Tambuwal da ke jihar Sokoto da 'yan ta'adda suka kai da Amurka suka ce sun kai ma 'yan ta'adda hari ba ta da tarihin wani abu na ta'addanci a ƙasar nan. Ba ta taɓa aje 'yan ta'adda ba, ba a taɓa cewa an kama 'yan ta'adda ko 'yan kidnapping wurin ba. Ina ta baro inda 'yan ta'addar take ta zo ta kai hari a inda ba su ba ne. Saboda haka ba shi ne ba dalilin ba ne. Muradin Amurka daban ne. Ta haɗa kai da gwamnatin Najeriya, shi Tinubu tunda yaronsu ne, ta zo su samu a yi ma mutanen nan barazana. Su waye? Ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, wanda su ne suka haɗu yanzu suke so su kawo ma Afirka ci gaba. Ita kuma Amurka ba ta so ta ga ci gaban ƙasar Afirka. Ku san da cewa sun haɗa taro na Unity Sahel States, wato ƙarfafa gwiwansu da za su yi na su fidda kuɗinsu su daina amfani da sun kori uwayen gidajensu na colonial, wato mulkin mallaka wanda Faransa ce da take zalunci a da. Sun kawo alaƙa tsakaninsu da Rasha da kuma China. To wannan abu bai ma Amurka daɗi ba. Shi ne ake so a samo yadda za a yi a kawo musu hari, amma Najeriya ce aka samu mafaka a gare ta. Wannan haɗaka da aka ce an yi tsakanin Najeriya da Amurka ƙarya ne, munafunci ne. An yi ne domin a cutar da wa'yancan ƙasashen don kar su samu ci gaban da ake so har abada. Su so suke mu ƙasashen Afirka mu tsaya a kan menene bayansu. Duk dukiyarmu ya zama nasu ne, duk shugabancinmu ya zama su suke haɗawa, duk abin da muke da shi ya kasance ƙarƙashin ikonsu ne, wanda kuma zamani tafiya take kai ƙara wayewa yake. Su kuma yau Amurka ba haka suke so ba. Ku sani a duniya babu mutum da ya iya makirci na shugabanci kamar Tinubu. Dan ba su samu inda za su samu mafakan da ya dace da su yi wannan cuta ba sai a Najeriya. Amurka ƙarya ce ta ce tana so ta kawo ma Kiristan na Najeriya ɗauki. Amurka ba ta damu da Kiristan ba, ita kanta makasa Kiristan ce na wasu ƙasashen. To me yasa za ta zo ta damu da Kiristan ɗin Najeriya kawai? Muradi ce irin kawai biyan buƙata ta ƙasar Amurka da ƙasashen wato Turai na duniya, shi ne ya kawo dalilin wannan abun. Saboda haka jama'a mu kula. Tinubu ba alheri ba ne. Amurka ba alheri ba ce ga ko'ina. Wannan zuwa da suka yi kuma ba alheri ya kawo su ba. Cuta ne ya kawo su da biyan buƙatunsu. Shi kuma Tinubu a shirye yake ya tarwatsa Afirka gaba ɗaya in za ta tarwatse a kan biyan buƙatun shi bai damu ba. Saboda mutum ne wanda bai san asalin shi ba, bai da asali, kuma baya so ko'ina ta ginu in ba biyan buƙatun shi ba. Ku duba ku ga ko 'yan majalisa yanzu yadda ya kaɗa kansu ya wuce. Ba mu taɓa ba ku labarin da cewa Tinubu farkon mulkin shi a gwamnan Legas ba sai da ya haɗa dambe a majalisar Najeriya, a majalisar jihar Legas ba. Ya aka yi dambe, doke-doke ya tarwatsa su, sannan ya samu ya shiga tsakani ya ribace su, wanda shi ne har yanzu yake mulke da Legas. Yana zaune a Legas, duk abin da ke faruwa a Legas tana ƙarƙashin shi, saboda ya riga ya tarwatsa majalisar Legas, ya haɗa kai, ya raba kansu, ya samu ya mulke su, kuma har gobe yana ribatan su. To ita yake so ya ma majalisar ƙasa baki ɗaya ya ribace su. Ya ba da dokokin da za a yi na a samu a gudanar da wato sabon haraji na ƙasa, amma ku duba da cewa abin da majalisa suka miƙa ya bambanta da abin da shi ya bugo a ƙasa.
kuma majalisa sun ce a sake lale ya me ya fice ya basu ƙala bai ce ba. Tun sanda aka ce an kai harin nan kun ji Tinubu ya buɗe baki ya yi wani martani ko ya yi magana a kai? Oho ku, saboda shi gani yake tun da ya kai ga wanga kujera ba mai iya kada shi, ya iya maguɗin da sai ya mai da kanshi ko kun ki ko kun so ko ba mai zaben shi a ƙasa. To jama'a wannan mahankalta, Tinubu ba alheri ba ne kuma ba zai zama alheri ba in za mu miƙe mu sayar da za mu yi maganin shi mu wagga magana gare mu.